Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu al'umman manzan Allah kamar yadda aka saba. Wucewa na zo yi a mota, na tsaya da motar na wagaye can a bakin hanya, na ce bari in muku bayani akan wannan sirrin. Kun ga waɗannan abubuwa da na gansu a jere guri ɗaya? Hakan yake tabbatar min da cewa lallai zuwa na nan wajen akwai alkhairi da zai haifar ma waɗansu. Zai haifar min da alkhairi sannan zai haifar ma waɗansu alkhairi sannan a ta dalilin garin wannan abu. Me dalilin haka zai haifar? Duk wanda ya tabbatar Allah ya jarabce sa da wata jarabawa na rashin lafiya da aka yi magani har yanzu abin shi. To don girman Allah ina umartanka da ko ba kai ba ko ɗan uwanka ka taimaka ka ɗau wannan bayanin ka yi amfani da shi, wallahi zai kubutar da mutane da dama. An san cuta jarabta ne da jarabawa na Allah, amma fa ana neman magani kuma shi sila ne, ba shi zai warkar da kai ba, kamar yadda muke yawan faɗa muku. Magani baya warkar da mutum a cikin jarabawa ko ƙalubale ko wata cuta da kake fama. Magani sila ne, to ku yi amfani da wannan silan domin ku ga abin mamaki daga taskar Allah, domin taska ta Allah ita za ta magance muku ba mu ba. Dan Allah yanda ku gansu a jere, ka je ka samu tumfafiya da kaba wanda suke a jere gu ɗaya. To wannan ganin hakan ne tabbatar akwai fiƙa biyu masu aiki, masu ƙarfi, masu tasirin da za su iya rushe komai a lokacin da suka so da izinin Ubangiji. Da Allah a ɗebi wannan shi ganyen tumfafiyan guda 9, a ɗebi wannan ganyen kaban a zo a fige shi a figi guda 9. In aka fige shi kowane guda ɗaya za a haɗa da ɗan uwan shi a ɗaure, ma'ana ya zamo igiya. To albarkan manzon Allah igiyar rayuwanka ta haɗu da izinin Ubangiji. Aka rubuta ilafi kafa 9, 3 da 'ya'ya da wasali, 3 baya ba wasali, 3 zallansa. Ta ɓangaren wannan abin kenan ma'ana kaban. Shi wannan akan jiƙa shi a cikin ruwa. Ruwan rubutun shi ake tsoma wannan ganyen a ciki bayan an wanke, ka tsoma ciki ka rufe. Ka tsoma shi na tsawon kwana ɗaya, ma'ana awa 24, ya jika tsawon awa 24. Shi kuma wannan in ka rubuta li'ilafin wannan ganyen da wannan ruwan rubutun za ka dafa wannan ganyen. Albarkacin ɗan gata Annabi Muhammadu, wallahi azimu ba sihiri ko asiri ko kambun baka ko maita ko surkulla ba. Wallahi mutum ko ita yake haɗiya yake ci, billahi azimu daga ranar da kai ko lokacin da kai wannan abin Allah zai ɗauke matsalan. Wannan muna faɗa muku sahihun mujarrabun ne. Mun ci kuɗi da miliyoyi akan wannan sirrin da nake muku bayani, domin cire bakin ciki da kyashi ne muka yi muku bayani, domin abin da muke cin abinci da shi mun baje muku shi a tire. Yi amfani da dama domin kuma ku ƙaru da wannan nasarar da muke fama da shi. Da haka muna ɗan uwa fatan alkhairi, dan Allah in kana da rabo ka ɗauka ka yi amfani da shi, kuma sannan ka haifar ma wani da rabo ta dalilin ka. Ya samu mafita ta silanka shine ta hanyar sharing, don matsayin sayyidul wujudi a mana sharing, inda zai kai hannun waɗanda suke da buƙatar irin wannan sirrin ko da wasa, ko ka taɓa ɗaukan wani sirri ko aiki ka yi bai yi ba, ka gwada wannan. Wannan in an yi sa sha ake ana shafawa da daddare. Shi wannan in an tafasa shi a sha a shafa, ma'ana wanka kenan. Na kwana ɗaya wannan in kai ya isa, wannan ne za ka sha shi na tsawon kwana 3. Albarkar sayyidul wujudi za ka samu iƙali da dafa yi. Wannan ku aikata shi sahihun mujarrabun, muna yi muku fatan alkhairi.